MAFARKINA on the mix. Hakikar mafarkina wata rana zani ziyararka, ashe haka ne garin masoyi bai mini nisa ba. Allah in kalamin sai mun ba zan kasa aikin ba, da ban kai kake mini Allah ba ni ne nake yi ba. Allah ƙara min ɗayi a kai na har inda ban kai ba, da himmar halifa sunusi ba zan daina bege ba. Manzon Allah ya ƙara kukana. Yabo zan wa manzon Allah ga cikina akwai rauni, aikin na yaro ne sai dai a karɓa da imani. Soyayyarsa ke fuskata gashi na zama majnuni, na mace a kai manzon Allah ba zan ga kowa ba. Allah kai salati ba adadi gurin sayyidul kauni, matsayar halitta wanda ya zama haske na imani. Dalilin zago me zan roƙa ga Allah ana bani, a sa'alinsa sabai ma ban ware ko ɗaya ba. Don Allah. A sa'auliya'u da su muka gane Allah muke binsa, rizalin guyub kenan tafiyarsu wallahi ta yi nisa. Tafarkin da sun gabi mu ma rabbi yarje mu haukansa, ina ƙara roƙo ku yi mini dabba'i ba na wasa ba. Annabi assalamu alaika, salamar ta ƙara rabarka, salamun alaika ka yaye mun yi zabi na kalle ka. Wallahi annabi na rantse da Allah ina son ka, abba mai matasa yaran nan da ban zo da komai ba. Manzon Allah ya ƙara kukana. Ina son ka soyayya tun fil azal ya Rasulallah, da kai na yi imani yaro ma na gane akwai Allah. Ka yayan hijabin nan na shigo mu gana a dan Allah, shi kullum nake fata a yi mun ba dan halina ba. Manzon Allah ka share mu. Idan na yi shiru kai nake da bakuri har cikin raina, idan za na kwanta burina ka zo mun mafarkina. Idan na ga haske sai in ga gaganin a idanuna, idan zan taba sai in ga ashe hannuna ba zai kai ba. Na duba. Kare zan surutun rama ko an yarda ko an ƙi, gudanar jini da jikina kai kake ba su yi aiki. Sadauki ilahu kana sa kafirai su ta mamaki, idan an kira ba dai ɗau lokaci ba ka bullo ba. A yaɓin rajul ainai ni ka ɗora hannu a ƙirzina, ina rarrabe ne fata na ka yi riƙo da hannuna. Wabillahi na maka ban san rayuwa har da bayana, da kai rayuwar mu ta rayu ba zan manta da wannan ba. Muna godiya gun Allah kai ka zamto wakilinmu, a duk al'umma ba wanda ya samu haske kamar namu. Idan mun yi sabo in muka tuba Allah ya yafe mu, a dan kai aka yi mana wannan ban manta da wannan ba.
waye Abulkasim, tsawon shekaru aka ɗauka har zuwa kansu Ibrahim. Mutane da aljannar da mala'iku sun zama da'im, kane dai uban kowa da dai bai ma shariki ba. Kane garkuwar lamuranmu muna rawa ne da gesarka. Bana abokai annabi sai dai masu ƙaunarka. In ka zo da manzon Allah ba zan baka baya ba. Siraɗin halitta duk mai son ka zai samu alfarma. Mai sanya sadu da Allah dole kafar ka zai kama. Annabi ko a gobe kiyama ni ba kafar ka zan kama. Ina rera baitoci gare kau ba abin duba. A cikin haka halitta Allah yake da begenka. Bayan ya halitta ya ce su masu ringa begenka. Ashe rayuwa za ta yi kyau in dai ciki da ƙaunarka. To kowa ya so manzon Allah ba zai yi kuka ba. Annabi ka kira rana ta sauko ta zo ta gaishe ka. Sannan ka kirayi wata kuma yayi biyayya ga zancenka. Damo gashi yankarke amma yana furta sunanka. A jinsin halittu babu ta inda ba ka komai ba. Ala kulli halin soyayyarka Allah yake nema. Wurin rabu sai kaga bayi sun zama masu alfarma. Allah ya yi alkawari kowa ya so annabin rama. Ko me ya nema Allah ba zai kasa yi mar ba. San Allah ka share kukana. Allah ne a kullum burina na je in ziyarce shi. Na je har cikin raudarsa idan da rai a yi numfashi. Raudar ma'aiki nan ne makura har a al'arshi. Ziyararsa ce burina ba zan daina roƙo ba. Dan Allah ka amsa roƙona. Raudar ma'aiki nan ne inda komai yake sauka. Abin duk da Allah zai daga nan ake ba mu lashaka. Warai wanga birni ya haɗa dukkanin wata albarka. Ina ma dai amma ban furta komai ba. Ya Rasulallah. Garin shugaba nan ne makura ga duk masu imani. Garin ya wata kawatarwa ta zamani. Garin babu sabon Allah babu rudu na shaidani. Tabbas wata rana za mu je ba da rauni ba. Annan Allah ka kira ni mai. Asalin garin nan ne aka fara bauta wa Rabbani. Sannan har jihadi an yi akan samar da imani. Sahabbai gaba ɗaya nan suka karɓi kalma ta addini. La ilaha illallah ba zan manta da wannan ba. A raudar ma'aiki ko me za ka nema ka neme shi. Da karo da Allah zai yi ma'anan kan kamata shi. Kwaranyar ruwan albarka ke zubowa makwancin shi. Ashe
wanda bai je ba lallai bai ƙara kallo ba. Mun tuba ka kira idan an kira ka tashi kake zuwa babu inkari. Masoyinka ko a ina yake baya tanadin sharri. Dukan annabawan Allah kai kake ba su labari. Kai ne a farko ƙarshe ma ba ta zuya baya ba. Manzon Allah ka annabi ga hadiya ta zan so a buɗe a kalle ta. Idan na yi ba daidai ba a yafan a sai ta muryata. A ɗauken ganin kaina ko kuma tunani na bibita. Kamun dan muradi ba zan zo da shi ba ka yi mun ba. Mun muradi na. Abba mai matasa ne ɗan zawuyar Sheikh Sharif Hamma. Ainihin muradi gudun bayi ka zama abin nema.